zubar jini ga arewa tabbas ana ta kashe mutane. Ku zo mu tashi mu farka MK ina kira ga matasa. Arewa ce tushe na kare ta ne kawai yanci na. Zubar jini ga arewa tabbas ana ta kashe mutane. Ku zo mu tashi mu farka mu ne muke kira ga matasa. Arewa ce tushen mu kare ta ne kawai yancin mu. Kaɗai yake mini kyauta, ni mamallaki na kenan sarkin ne na zakan wata. Ilo kwarara mini rana na rera yar waƙata, wacce ne kira ga matasa domin su zo su karfafa doka. Zubar jini ga arewa tabbas ana ta kashe mutane. Ku zo mu tashi mu farka mu ne muke kira ga matasa. Arewa ce tushen mu kare ta ne kawai yancin mu. Mafi yawa da mutane ai duniya take ruɗa su, su ringa aikata laifi ko mafiyansu ba su kula su. Su ringa sace mutane ba tausayi cikin ruhinsu, su firgitar da mutane ko ka gudunsu ba su gudunka. Tashi kashewa ko yara ba su barin su firgitar da mutane, dabbobi na kasa kora su. Ga gwamnatin tana nan ta sa idan ta kyale su, a cikin arewa yanki na ko da ranka ko naka. Zubar jini ga arewa tabbas ana ta kashe mutane. Ku zo mu tashi mu farka MK ina kira ga matasa. Arewa ce tushen mu kare ta ne kawai yancin mu. Tururuwa ba ke yin hijira suna tsiriya, in ma ka haƙura ka zauna har gida ake shekewa. An kashe uwa an haɗa da 'ya'ya na sabin kokawa. Ilahu na da roka ko a gidan ka za ya tsare ka. Batun siyasa zane ya ko rashin yancewa, batun da nake yi na ƙasa ne ba ɓangaren cinewa. Mu ba da samu gudunmu ban so miyo ƙasa gwiwa ba, har da masu kiwo da masu noma da makaɗa da mawaƙa. Zubar jini ga arewa tabbas ana ta kashe mutane. Ku zo mu tashi mu